أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يقوم يورانا أسبر وتم محرم نادو كان 20 دبير هجرة نمي قدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم نادي شكرا دبو دداري خدو داربعين دبير يا داشي دوتن أغسط نادو كان قو مشابيو شكرا أيفوان النبي إيسى عليه الصلاة والسلام نادي شكرا دبو بيو دا 20 دأوكو muna tare da ayoyin masu albarka na suratu yasin yau zamu tashi kan aya 13 inda Allah ke cewa wadrib lahum masalan ashabal qarya iz jaa ahal mursalun al ayat qala ta'ala a'udhu billahi minash shaytanir rajim na'am bismillahir rahmanir rahim صدق الله العظيم اللهم النبي محمد ياسين مي كراتون شي مونغا كا اندال لك تشوا ان نحن نوحي الموتى ونكتب ما قدموا واثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين ابيندا كايكتا دغ بلغانكا دا بيندا يجي كانا شوكاوا دغ بلغانكا بايان كاموتو za a saka maka kuma abinda kabari bayan idan an kai zarin ga aiko maka cikin kabarinka idan alkhairi ne falillahi alhamd idan sharri ne kuma fala talumanna illa nafsak kada ka zargi kowa shede kanka kullum muna cewa duk wanda zai shiga aljanna ne da fadala daga Allah saboda aikinka bai iya saka aljanna amma wanda zai shiga wuta ne da adalci daidai wa daidai abinda ka aikata shi za saka maka ranar tashin alkiyama so shi man san da sunnatan hasana falahu ajru wa ajru man amila bihi min ba'dihi duk wanda yake ya sunnanta wani abu mai kyau to ya gane shi bayan shi ma za a ringa aiko mai haka nan wanda yake ya shuka sharri shi ma haka zai gani bayan mutuwan shi to Allah sa iyayenmu sun shuka alkhairi Allah sa shike bin mun nan Allah sa mu ma bayan mu a dinga ganin alkhairin mu bayan haka jama'a Allah zai buga muna misalin wa'ansu mutane maluma na cewa wai wabil misali yattadihu almaqal da misali bayani ke fitowa fili Al-Qur'ani na buga misali Allah ya kanshi ce innallaha la yastahi
an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqa. Allah baya jin kunya mana baya bari, inna Allah la yatruku. Allah baya barin buga misali kowani irin abu ne ba'udatan sauro ne fama fawqaha. Malum ma sun kamar fassara guda biyu, sauro ne fama fawqaha ko abin da yake ya sauro, ko kuwa fama fawqaha ai fama dunaha sauro ne ko abin da bai kai sauro ba. Allah na iya buga misali da shi domin kai ka doki amfanin da ke cikin misalin nan. So shi da yake cikin misalce misalce sai buga mana misali na matan annabawa, matan annabi Nuh da matan annabi Lut. Wa daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Ya buga mana misali saboda in kana takama da babban gida ne, ai mu gidanmu kuma sai ga mu manyan gida mun ka fito, to ba wani babban gida da yake ya kai gidan annabawa, to matan annabin ta shiga wuta, wanda ke nuna maka aljannatu liman ata'a Allah walau kana abdan habashiya. Aljanna na wanda yake yayi wa Allah biyayya ne ko da bawa ne na kasam bakake. Wan naru liman asa Allah walau kana malakal quraish. Wuta kuma da wanda yake ya saba wa Allah ne ko da shine sarkin kabilan su annabi Muhammadu. Sa'annan Allah ya buga mana misalin lillazina amanu imra'ata fir'aun. Ba kuma aiye kamata ce matan fir'aun ta shiga aljanna ba, amma da yake ta yi imani ta shiga aljanna. So shi misali ne Allah ke bugawa saboda ni da kai mu doke misalin nan yayi muna amfani mu gyara rayuwarmu na yau da kullum domin mu kare duniya lafiya. Wani gari ne da yake mafi yawancin malumma kamar da Imam Al-Qurtubi yace, wai sunan garin da ake buga misali da shi shine Antakya. Garin Antakya kuma yana cikin kasan Turkiya ne, shine Teki. Wanda ya aike su shine Annabi Isa alayhi salatu wassalam, tam yana Palestine ko Israel. Ya fidda manzannai kamar da Imam Al-Qurtubi ya fadi, ya fidda Sadiku da Masduku sannan da Shalulu sunannakin su kenan wanda ya aika kenan. Imam Al-Qurtubi ya ce kusan salafus sala gabaɗayan su sun ce garin nan shine Antakya, su ne wanda yake Allah ya aika musu wayan ga manzannai amma ta hanyar Annabi Isa. Wanda ya saba da malamman tafsiri akan cewa ba garin nan sunan shi Antakya ba shine Imam Ibn Kathir, wanda yake ya zo bayan su Imam Al-Qurtubi da kusan shekara 100. So shi malamman nan shi Imam Al-Qurtubi mutumin Spain ne, Andalus Qurtuba. Shi kuma Imam Ibn Kathir kuma mutumin Damascus ne, Suriya ko Syria. Imam Ibn Kathir shi almajiri ne na Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi. Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi kuma almajiri ne na Imam Ibn Taymiyyah. Ta yanda rayuwar yake kenan, in ka kwata da hankalinka shi kana fahimtar su. Imam Ibn Kathir ya ce garin nan ba Antakya bane ba don koyi ba, yace saboda Allah ya ce shi ya aiki wannan manzannin, bai ce Annabi Isa ya aiki wannan manzannai ba. Dalilin shi farko kenan kamar da yake zamu fadi. Dalilin shi na biyu yace a cikin tarihi an tabbatar da cewa Antakya suna cikin wanda yake sun fara yin imani ma da Annabi Isa, to don me za ce an halakar da su? Dalili na uku, Abu Sa'id al-Khudri ya ce da Allah ya aiko Annabi Musa har an ka bashi at-Taura, ba samu wani dalilin da ke nuna cewa an halakar da mutanen duniyan wannan zamani gaba daya ba har zuwa Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So shi ba su ban, to wun ga shine maganar da shi ya fadi. Muhammad sai tantabi a cikin tafsirin shi Al-Wasit ya ce, wala Allah aqrabul aqwali ila sawab wa ma zaba ilai Imam Ibn Kathir, ya ce yakan yi ra'ayin da yake yafi katari shine ra'ayin Imam Ibn Kathir. Me yasa shi ma
yace saboda in ka duba alqur'ani duk misalce misalcen da Allah ke bamu yana bukamu yana bamu misali ne domin mu mu gyara mu namu rayuwa ba ainihin misalin da ke wurin nan Allah ke nufi ba kai ake bukatan kai ka gyara naka rayuwa menene misalin Allah ya ce wa annabi mu annabi Muhammad wadrib lahum masalan ashabal qarya ka buga da mutanen ka mazauna maka a wannan lokacin nan ka buga musu misali na ashabal qarya mazowa al qarya al qaryan ne muka ce muku jumurtun ce antakiya iz jaa al mursalun lokacin da manzannai sun ka zo musu ka buga musu misali wayannan mutanen nan ba su yi imani ba Allah ya halakar da su kamar yanda yake kuma idan ba ku yi imani ba kuma Allah zai halakar da su da ku so shi wayannan manzannan da Allah ya aika musu an ce musu annabi Isa ne wanda yake ya fidda sadiku da masduk san da shalul da anka aika su da sun ka je wannan gare shi Allah ya sa sun ka dace da wani bawon Allah wanda yake ce mai Habibun Najjar yana bautan Allah ne a cikin kogo da ya gamu da su shi ce ko kuma daga ina kun ka fito shi sun ka ce su manzannai ne mana annabi Isa ya aiko su zuwa ga wanga gare saboda garin ana bautan wani Allah ne to shi annabi Isa ya fite su ya aiko su a zo a kira mutane zuwa ga addinin Allah shi ya tambaye su shin kuna da wani alama da ke nuna cewa Allah ya aiko ku ko annabi Isa ya aiko ku shi suka ce eh suna da ayan da yake suna tafiya da shi bayan kira zuwa ga Allah an yassare musu suna iya idan mutum makaho ne suna iya su mai jinya sannan idan mutum ungurgu ne ma suna iya su bari ya tashi sannan idan kuma mahukaci ne kuma ana iya a mai jinya shi Habibun Najjar yace to kun fado inda ya kamata ku fado domin ina da yaro da yake mahukaci kusan shekara 30 ko shekara 40 har yanzu gashi nan daina yawo cikin gari ya zama babban mutum ma shi sun kace to aje da an kaje sun kai irin nasu addu'a shi Allah ya warkar da shi atake shi ya fara yin imani da su to shine ya fara yawo yana fadda mutane wayanga ba mutane da yake sun zo suna neman kudi a wurin ku ba saboda akwai alama suna kiran ku zuwa ga addinin Allah ne kuma ba su neman komai a wurin ku to shine Allah zai ba mu labari Allah yace iz arsalna ilaihim usnain ka tuna da mutanen ka ya kai annabi Muhammad lokacin da munka aika musu manzannai guda biyu duk an ka fara aika musu fakazzabuhuma she sunka karyata da su shi wannan shine kaida na duk wanda yake zai kira zuwa ga Allah kuma da gaskiya da wuya a fahimce ka balle in zan duniyan ta riga ya talallace in aka waye gare idan malami ya doki karatun shi da shi yake neman jama'an shi da shi yake neman abin da zai ci to shi dole ya ringa fara muku abin da zai ringa dace mu ne da ringa dacewa da zuciyanku ana fahimta ko kai da zaka zo ka nuna da mutane gaskiya da wuya a fahimce ka so shi Allah ya ce wa annabi Muhammad fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik ja'u bil bayyinati waz zubur wal kitabil munir kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah فمن زهزي عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور يا كي النبي محمد إن سون كرية الدكاي كبا كان كهانكوري با كيني فرقون النبي دا أنك كرية الدشيبا النبي وسنزو غبانينكا sunzo da mujiza sunzo da littafi amma an karyatar da su so shi abinda nake son ka gane naka ne ka isar da manzanci amma akwai tashin alkiyama to kullu nafsin kowa ya mutu mun an zo gabana ni zan nuna mai gaskiya in nuna wanda yake bai da gaskiya to shi ba kanka hankuri so shi an aike musu mutane biyu manzane guda biyu fakazzabuhuma
shi sun kakkaretar da su Allah ya ce fa azzazna bisalis jumla fa azzazna bisalis an share kalmomi guda biyu a duba da kyau fa azzazna bisalis an share risala an share rasul no kenan to duwa yan zakka dira saboda maganan gobe shi Allah ya ce fa azzazna ay fa azzazna risala bi rasulin salis an gani fa azabna ar-risala bi rasulin she mun ka karfa manzancin mun nan da wani manzo na uku an fahimci ko amir kamar ya kwanta ko to she kenan wanga shine abin da yake an shafe eh saboda shi ar-risala she zan maf'ulin bihi ay fa azabna ar-risala eh sa'annan ba wannan harfi jar sa'annan majrurin shi shi ma me an shafe shi salis shi zama wannan li mahzuf ana fahimta karatun shi in an gama da yakanawa yakakurana wasi nawo dole shi an gama da shi shi Allah ce fa azzazna ay fa azzazna ar-risala shi mun ka karfa manzancin nan bi rasulin salis da wani manzo na uku amma tare da haka faqalu she sun kace musu wa'anda yake an aiko musu she suka ce inna ilaykum mursalu ay inna mursaluna ilaykum mu an aiko mu ne zuwa gare ku qalu she sun suka ce ma antum illa basharu misluna ku ba kowa bane face mutane ne bajiki kaman mu mana su suna ganin cewa in Allah zai aiko wani bai kamata ya aiko mutum kaman su ba aiko muku malaika in aka aiko maka malaika ina zai fi ai maka magana kai ji da ka gan she mutuwa ai eh yawma yarawna al malaikata ganin malaika wasa ne mai gidan mu annabi Muhammadu da ya ga malaika yanda yake mai faro ba da ba dadin ji annabi ibrahim da yake ga malaika mutuwa me faru ya sun wani ba kai ka gane shi to saboda shi Allah ke cewa a cikin suratul isra wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba asallahu basharar rasula ba komai ya hana su yin imani ba shi ne fajin banza da suke cewa don shin Allah zai aiko mu wani shi ya aiko mutum ya zama manzo eh Allah ya ce kullu kana fil audi malaikatun yamshuna mutma'innin la yanzanna minas sama'i malaka rasula ka ba su labari inda duniyan ga wanda suke rayuwa inda mutane ne wallahi da malaiku ne da Allah ya aiko musu malaika da Allah zai aiko malaika wurin annabi wurin nana Maryam ya aiko shi ne da siffar mutum fatamassala laha bashara ke sai ya gaban ta basharan gashi nan mutum namiji sawiyan kyakkyawa wanda Imam al-Baydawi yayi kuskure a wurin tafsirin shi nan ga yace wai ya zo mata ne da samari kyakkyawa saboda shawanta ya tashi wanga kuskure ne wurin tafsiri kowa na yayi kuskure kullu yukhadhu minhu wa yuraddu illa sahibi hazi al-qabr kowa ina iya kuskure kowa kuna yayi daidai mun sha mu ba ku labari Imam Qurtubi yayi kuskure a cikin surat a cikin suratul maryam saboda waskul fil kitabi maryam waskul fil kitabi musa waskul ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim kadhalika kadha yace dukkan su annabawa ne har maryam ma ita ma ba annabiya ne kaga shi ma yayi kenan ya fadi kowa ashe kowa na fadi wa kenan ko Shaykhul Mufassirin Imam At-Tabari shi ma cikin bayani shi yace wai na mace ma tana iya tabada sallah kaga shi ma yayi me ya faje wanda kin da cewa kowa bai cika goma ba wa ya cika subhanallah annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to so shi qalu ma antum illa basharun misluna suka ce ku ba kowa bane sai dai ku mutane ne irin mu shi suka kawo jumla salbiya ku duba wanga magana zamu yi magana sosai wurin ni da kai mu doki wani abu yace wa ma anzalar rahmanu min shay
Allah mai rahma bai sauko da komai ba. Maganar sun ga gaskiya ne ko ƙarya ne? Eh? Ƙarya ne ko? Eh? Wama anzala ar-rahman min shay, Allah bai saukar da wani abu ba. To akwai abin da nake son ku gane. Nafiyul kul isbatul lil juz. Amma wa mantiki ne. Idan an kore komai to an tabbatar da wani abu ne. Inda ba su ga annabawa ba, da ba su cewa Allah bai aiko wani ba annabi ba. So shi bai yiwa kowa ya zama ba annabi, kuma bai yiwa ce ba annabi sam-sam. So shi da sun ka koro koman nan, yana nuna maka cewa in ka ga wani ya ce kai wani ba kowa ba ne, a san kaman yana da wani matsayi. Haka nan ne ko? Yana da wani matsayi. So shi nafiyul kul isbatun lil juz'i. So shi Allah ya ce a cikin suratul an'am, ku ji da kyau, wama qadarullaha haqqa qadri idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Ba sun girman Allah ba, me yasa? Don sun ce Allah bai aiko kowa ba. To ka tambaye su, sun yadda da annabi Musa ko ba su yadda da annabi Musa ba? Kul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas. Tambaye su, wa ya sauko da littafin da aka ba annabi Musa ya zamo shari'a, ya zamo haske ga mutane? Eh, taj'alunahu qiratisa tubdunaha wa tufuna kaseera wa ulimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Wa ya kawo wannan, Allah ya ce in ba su ce ma komai ba, in ka ga sun yi shiru to ka ce musu kulillah. Ce annabi Musa ba ban shi ba shi littafin ba, ba umman shi ta ba shi littafin ba, waye ai komai? Allah. Summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Haka nan nani, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqu alladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bi wa hum ala salatihim yuhafizun. Yanda Allah ya aiko annabi Musa, haka nan Allah ya aiko mai gidanmu annabi Muhammad. Ku dauki ka'idar. So shi da an kore komai an tabbatar mai kenan. Shi dai abinda ba iya a fit da wani, muna da wani abu ana ce mai al-kullu a cikin ilimin mantiki. Muna da al-kulli, al-kullu daban, al-kulli daban. Al-kullu na nan, kulliya shine kace kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan rai ya dandani mutuwa, ba ka iya fitar da ko guda. Amma yanzu kan ga in duba Saudiya, shance kullu suudiyyin muslimun, duk mutanen Saudiya musulmai ne. Kana ganin kowa ne musulmi ko dai majority ne? Ah, ka'idar haka shi dai kullu bid'atin. A yi magana mana je kai tunani shi naka ce kullu bid'atin dalala, ka tabbatar da duka. Inda ka tabbatar da duka, duba an ka tabbatar da duka to ka share wani abu. In ka share duka kuma kai me ka tabbatar banga ilimi ne, in baka san shi ba sai kai shiru. Wannan yi shekar wanda ban sani ba. Ana fahimta ko? Zuriya dai da aka yi sallar la'asar, manzo Allah ya raka guda biyu ya sallama, wa fil qawmi Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali, wanda aka yi sallah tare da su akwai manyan sahabai, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, waye ba da sallar mai gidan mu annabi Muhammad? Raka guda biyu manzo Allah ya yi sallama har ya je jingine da jikin bango. Wa kharaja sur'anun nas, masu tafita da sauri a masallaci ko zamanin da akwai su, ana assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, bai tasbih bai komai, ina Allah Allah yafta ta da cewa Allah ce fa idha farakta wa ila rabbika nan kar sallah zamna, inji Imam Ibn Kasir wa Allah wa inji Abdullah Ibn Abbas da Imam Al-Kalbi da Imam Al-Muqatil da Imam Al-Sha'bi da Imam Al-Dhahhak da Imam Qatada, wanda suka fi ne, suka fi ka, suka fi malamin, suka fi malaminka, suka ce ai fa idha farakta min as-salat, idan ka gara sallah zamna
kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace Allah na karban addu'a dubra kulli salawatil khams bayan kowane sallah lokaci biyar Allah na karban addu'a ashe idan mutum iya kariya kamata ya zanna to saboda shi mutane masu sauri sun fita she zuliyadin she shi ya tashi Abubakar na zanne Umar na zanne she shi ya kwanta hankali she zai ce ya rasulullah ya kai annabi Muhammad akwai salatu salat amda sita ya an rage sallan ne yanzu lasar ya kuma raka'a biyu ne ko dai ka mance ni sai ce kullu zalika lam yaka ba abin da ya faru ciki ban mance ba kuma me ba cewa bai mance ba kuma bai me ba ba rage ba ina nuna cewa wani guda ya me ya faru jama'a kuna fahimta na eh kullu zalika lam yaka ba abin da yake ya faru ban mance ba ban rage ba manzo mazo Allah ya san yayi raka guda me guda fudu ne shi dai ba rage ba kenan kuma bai mance ba kuma Allah bai mai wahyi ya ce mai kuma a rage sallan ba shi zuliyadin ya ce ya rasulullah inna ba'da zalika qad waqa ya rasulullah inda baka mance ba kuma ba rage ba to dai ya faru shi ce to me ya faru ya ce rasulullah raka'a biyu kai muna shi dai wannan ya me kenan ya faru to shi in ka kulle in ka share duka ka tabbata da me da wannan abu kenan shi mazo Allah ya tashi ya ce aina Abubakar Siddiq ina Abubakar Abubakar yazo akama yaqulu zuliyadai ya abin yanda zuliyadin ya fari nan haka nan ne shi yace shi yace to me yasa ba ku tuna min ba innama ana basharu an sa kama tansauna wa azkuru kama tazkurun fa idza nasitu fazakkiruni sallallahu alaihi wasallam kaga me gidan mu ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ni ma mutun ne fa ina mantuwa kaman yanda kuke mantuwa ina tunawa kaman yanda kuma kuke tunawa daga yau in kun ga na mance ku tuna min sallallahu alaihi wasallam to shi yanda rayuwar yake kenan to shi ma anzala arrahman min shay Allah mai rahma bai sauko da komai ba wangana nuna muna cewa Allah ya saukar da wani abu in antum illa takzibun koba koba komai bane sai dai karya kuke yi mana makaryata she manzannin suka ce rabbuna ya'lamu ubangijin mu dai ya san inna lamursaluna ilayku mu dai an aiko mu ne zuwa gare ku amma ba don ne she kun imani ba wa ma alaina illa albalagul mubin ba komai akan mu sai dai mu isar da manzanci mu yi da mutane kuma bayanin abinda Allah ya aiko mu da shi shi dai ashe mai dawa nashi ne ya kira mutane afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin ka iya ka masa da kowa shi kowa zan mu'mini ba ka iya wa wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min la ikraha fid din babu tilas in ka zo ka saya bakin ga kai wazi ce jama'a muna karatu ranar asabar ya kamata ku ringa saulara bo khasata mutanen gidan ga mutanen makwabtan ga mutanen kaza mutanen kaza mutanen kaza ku zo wanda ya ga dama ya zo wanda bai ga dama kuma kar ya zo wa ma alaina illa albalagh na mu ne mu isar da manzanci in ka isar da manzanci in an karbi falillahi alhamd in ba karbi ma falillahi alhamd kai dai nawayin da ke kanka Allah ya taimaka maka ka isar da wannan manzanci. Na'am, kala ta'ala. Inna tawayyana bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa lamassannakum minna 'adhabun alim. Wayan ga bayin Allah da Annabi Isa ya aiko su
suna cikin garin ana kiran mutane zuwa ga addinin Allah ana cikin wanga inje Imam Muqatil yace wa shi Allah ya jarrace mutanen garin shekara uku shi ba musu hadari shekara uku da musu hadarin ga shi suka ce to ku kenan kar dai ku zo garin ga kun ga abinda ya fara cikawa da mu ko yanzu da ba batun Allah Allah ga muna zaman lafiya yanzu an kawo batun wani Allah Allah gashi nan shekara uku kenan ba muna hadari ba to shi yanzu dai ya kamata ku bar mu na gari dama kaida kenan mutanen annab Musa lokacin da anka zuga fir'auna wa qala lil mala'i min qaumi fir'aun atazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard wa yazraka wa alihatak qala sanuqtilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun fir'auna haka zaka bar Musa da mutanen shi su yi muna barna a doron kasa she su barka da kai da iyayen gijin kai yanzu kai ba Allah bane yace kai wallahi na nuna musu na kakkashe na kakkashe su annab Musa yace da mutanen shi isbiru ku yi hankuri she su ma suka ce wa annab Musa uzina min qabli an tatiyana wa min ba'di ma jitana yace qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura كيف تعملون ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقسم من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن ما إذا وانا جربت أن يزو موسى شفت وان قد يورن عند موسى أما إذا وانا أرخير يسا ميسى لو كنت عند موسى شفت سن چن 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 أكاي موسى باوي عند موسى بني amma in sharri ne annab Musa ne to irin shi ne na mutanen ga shine Allah ke cewa qalu she sun ka ce ma wa'annan manzannan inna tatayyarna biku mu dai mun yi shu'umanci da zuwanku mun shiga cikin saka mai wuya da zuwanku la in lam tantau wallahi in ba ku hanu gabarin kiran mu zuwa ga wani bautan Allah ba lanarjumannakum za mu jijjefe ku da duwasu wala yamassakum wala me wala yamassannakum ko wala yamassannakum minna azabun alim sa'annan azaba mai radi zai shafe ku da gare mu mun nuna muku kamar mu ne ɗan kasa mun nuna muku mun fi ku sanin gare so shi in kun bari ku bari kowa ya bar mu da gare qalu shi su mafka ce ta'irukum ma'akum shu'umanci de wurin ku yafto wurin ku yafto inda kun yi imani da Allah wanga duka ba zai faru ba a in zukirtum tatayyartum don an muku wazi shikenan shi ku fara cewa wai kun yi mugun kai da zuwan mu a in zukirtum shi kace tatayyartum don an muka yi muku wazi don ai muku wazi tatayyartum shikenan she ku ce ku yi shu'umanci eh bal antum qaumun musrifun ku dai mutane ne mabarnata saboda shi annabi mu annabi Muhammad ya hana mu tiyara chompe akwai ababa guda uku fi ummati la yanju minu ahad mafi yawancin mutane ba su tsira ga barin shi wanda Allah ya so shi al-hasad hasada wasu uzan da mummunan zato wa tiyara sa'annan da chompe abu okonga mutum ba zai bar shi ba shi wanda Allah ya taimaka mai hasada yana cikin jikin kowa yanda ka san shawa na cikin jikin kowa haka hasada ke cikin jikin kowa in ka iya kaya ke shi to kasira in ba ka yake shi ba shi kai ka zuwa ga wuta haka mummunan zato da kaga mutum ya fito nuna shi kace abu kaza kenan ya zo cikin zuciyanka haka nan ma tiyara chompi sabai suka tambaye annabi Muhammad suka ce ya rasulullah wa ma kafaratu wa inda ka ne mai kafaran shi shi manzo Allah ya ce idza hasadta fala tabghi idan kai hasada ko hasada ya zo cikin zuciyanka ka to kada ketare iyaka kada kai zalunci
abin da yazo cikin zuciyanka game da warninga in kudi ne ko lore mai kyau ne kaga ya wuce da shi kaman kai ya kamata ka same shi kace to Allah ka sa mai albarka ciki Allah ka sa mai albarka ciki Allah ka sa mai albarka ciki ni ma Allah ina roƙonka ka bani irin shi ko abin da yake yafe shi ana fahimta ko amma kaka zo cikin zuciyanka kana zaune ka ce da she kafin ya kai bakin loren ga da she yi azden da she kaza shi ya shiga falale to Allah ya kama karanin tashin alkiyama ana fahimta ko hasala babban abu ne ina tare da mutum nabiyo shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zananta fala tuhaqqiq idan kai da mutum mumunan zato kaka tabbatar ana fahimta ko aiwa malam baka ga wani ba eh naga ya wuce cikin gidan ga ya shiga wo gidan masu yiwin ga ya shiga wo shi kace eh gidan ga ya shiga wata kila har wani abu ya yasa ya shiga kai kai wasa kai wani magana da yake za a jin ba kaman kaman kai ma kana ganin kaman me abin tunda ya shiga wurin nan ga abin da yake yayi amma sai dai al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake ya kai kanshi inda za a mai mummunan zato gobe kuma a ganshi wurin jibi a ganshi wurin kada ya zagi wanda yake ya mai mummunan zato kai kullun shaganka kai da mai aikin loto kullun da takarda me ake yi me ake yi da numbers numbers me ake yi za ta da gari ne akwai wanda yake yi ana fahimta ko so in kai da mutum mummunan zato kar ka tabbatar da shi balle mutum mai daraja wanda ba san shi da wannan hali ba sa'annan kuma idan kai tumfi ka ci gaba mana mutum zaka fita kai kasuwa shega wai kaga zabiya tunda kaga zabiya yau ba me wasa in ka gani da yazo cikin zuciyanka she ka faji ma zuciyanka yau ne ma akwai sa'a ana fahimta ko eh ina buga misali ga nace ta mun da muke misra dakin da muke ciki aka zo aka ce ana bukatar daki za mu je mu nemi sabon daki daga hayyul ashir da aka je za nemi dakin wanda take gaba za je a nemi dakin shedan wamu gudana cikin tafiya shi ya atshawa ita kuma san ta fantine fa ba ku kan fa ba ku kan wallahi nace menene wai in bai kawo ba ku ya kawo ba in bai fa ba ku ya kawo ba dakin nan ba mu samu shi ce mata wai faji mata to za ta faji ba ci rai ma shi ta faji mijin ta yi ya faji kuma mijin ta almajiri mu da shi muke karatu kaga champion banza kenan ko shi na ce mata yau za mu samu daki mai kyau ma ni cin Allah dai mun samu daki mai kyau dakin za mu samu mun samu daki mai kyau yafi inda mun kafto kuma kudin shi ko bai kai ba shi ta fashe inda dariya malam nunu malam nunu ban mance maganan ga wallahi tunna jin kusan har mu bar masar ma wannan daki ma hannun mu yake wannan dakin da muka je muka karbe lokacin nan wurin duka ana karban kudin daki 400 pound 500 pound a wannan lokaci kudin su na masar 500 600 ake karba shi muka je muka samu namu 400 kuma kowa in ya zo in ya ga dakin nan sai in ya ce kaman ku ne mai irin wannan dakin nan shi na ce mata to wanga shi ka ce ma tumfi bai da kyau na samu wanda ke jin asanti ina cewa tumfi shi mai na mata me ina mata bayani wanga ba musulunci bane so shi ba mu ce bai zuwa cikin zuciyanka ba in ya zo ka tabbatar da shi kafaran shi kenan ana fahimta ko amma in ya zama ka sa ma han ka sa ma kanka haka ya iya faru to wallahi na iya faru don naga kuma wannan ranar laruba ka san mafi yawancin mutanen tudu ba tafiya me ranar laruba yariya za mu kai ta aiki ranar laruba wani yaron bako she ya ce min malam ba ku bar gobe na ce a'a ba yau za mu je da ita she ya ce min yau laruba o she ce shi aka yi min wallahi mana ka sa abin da ya faru ai dakin aran dakin mu wannan dakin nan inda ka fite mun kenan inda ka fite mun kenan laruba ya bar ka fite mu ka sa abin da ya faru wallahi malam
ashe da zamu je mun bar pompi na bude an kulle me an kulle pipe shi pompi da kuma gidan bisa da zamu je kuma da mun ka kai inda zamu je mu doke ta mu doke ta da mu je da ita da muka shiga jirge muna nema inda za ta yi ta zamna ashe ta mu ya kai muna fira ba mu sani ba she jirge me ya tashi shi kuma ya tashi kuma in ba ya kai station ba bai me bai sayawa shikenan ashe lu gida kuma ruwa an bude wallahi to ina cikin jirgi kuma ana ta kira na ya muzulkifil ya muzulkifil ina je jirgin amuzulkifil na je fiye me ke faruwa ne ban ji sosai kafin mu zo gidan duka ya zama safinatun nu inde mai gida wai yau gadi bai da mu kwara mai gida shi dai mu bar mai da ta gidan gida kore mu saboda kyonfe da aka ce mu bar gidan shi yace min malam mun ce muka yau da ruwa ba to wanka duka yana faruwa ya in kana gane wanga ka gyara kidan ka ka gyara rayuwanka cikin sauki cikin rayuwanka idan Allah ya kaddara abu bayan za a yi shin ya faru ana fahimta ko to saboda shi qalu ta'irukum ma'akum a izu kirtu bal antum qawmun musrifun ku mutane ne masu barna mabarnata kuma kamar yanda yake Abubakar ibn Iyash ya fara a cikin tafsir al-manar inda Allah ke cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu al-mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da isla'iha to wa la tufsidu fil ardi ba'da isla'iha kada ku yi barna a dorin kasa bayan gyaran wannan garin shine yake wai shine annabi Muhammadu ya zo ana tara Allah da wani ana hasada ana chompi ana yi yazo yayi yake wannan duka baki da ya in kai kawaye gari ka koma kana yin abinda manzon Allah ya yake nan kana cikin wanda yake suna barna a doron kasa ana fahimta jama'a ko to shi a gyara mu gyara namu akida sannan mu gyara yaran mu kuma akida na'am kala ta'ala وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ اتَّبِعُوا مَنْ لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ wayannan annabawa wayannan manzannai suna nan suna fama suna kira zuwa ga addinin Allah waja'a min aqsal madinati rajulun shega wani mutum ya zo daga mafi nisan birnin kaga garin ga Allah ya ce mai karya ya kuma ce me madina aka ce karya shine kauye aka ce madina kuma shine me in baka sa hankali ba shi ka ce cikin alkur'ani ba akwai me kenan ana fahimta ko aiwa akwai tanakuri kenan don nan ya ce maka me kauye nan yace maka me birni malumma suka ce yana nuna maka inda sun ka fara zuwa ka ce kauye ne ashe garin na da girma sosai ana fahimta ko ashe yana da girma sosai saboda shi ga wanda yake ya fito ina ka fito ai cikin garin gano na fito ana fahimta ko cikin kuma shi no na fito amma shi fa wani kauyen da yake kai baka ma san shi ba ma ashe duka cikin kuma shi ne ashe kuma suna da girma ana fahimta jama'a eh saboda shi alkarya ne ake gane shi amma ashe me ashe gari ne to shine Allah ya ce waja'a min aqsal madinati rajulun yasa shi wani mutum ya fito daga mafi nisan birni kamar yadda Allah ya ce waja'a rajulun min aqsal madinati yasa qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtulu fakhruj inni laka minan nasihin irin shi wanda yake yazo cikin me cikin suratul qasas to wangan ga shine sahibu yasin ana ce mai hiskil ko a ce mai shamun ko kuwa a ce la wangan ga shi ake ce ma habibu habibun najjar ina son kawo na batun ya fashe mu'min ali fir'aun saboda ibnu abi layla
Ibn Abi Layla kaman dike yazo cikin Fathul Bayan Maqasid al-Quran yace sibaqul umam salasa wanda yake surga kowa imani wanda yake an san su a cikin tarihi bas taba tara Allah da wani ba mutane uku ne awwaluhum wa huwa afdaluhum na farkon su shine kuma yafisu shine sayyidina Ali so shin kaji sayyidina Ali shace me karramallahu wajahu shine bai taba tara Allah da wani ba saboda ya dace yaro karami ne zai samu tarbiyya sai samu tarbiyya gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi sayyidina Ali yana da wannan masai sannan nabi shine wanga wanda yake sahibu yasin shine habibul eh habibun najjar na uku shine mu'minu ali fir'aun shine hizkil ko ace mai shamu'un jama'an najjar na fahimta ko eh yana boye imanin shi ne lokacin da fir'auna ya fara sai gumi shi ma ya fara bayyana imanin shi lokacin da fir'auna yace da ya tara mutane yace zaruni aqtul musa وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد وربوداني كوي انكشى موسى إن هذا الله نيجي تكمل شنو يكيرش إن الله يا إياني يفتون دشي مياك شيء أنك فتا دعما موسى ونن فرعون شيء أنك جي أنك با أنب موسى لباري تاجا أبين فرعون كيف جوا wai ya kashe ka in kana da Allah ka kira shi Musa yace inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab ana fahimta ko eh ninna neman kariya ga Allah ubangiji na ubangijinku ya kare ni gabar mai girman kai wanda bai san akwai ranar tashin arkiya ba to ana cikin wanga magana an ka zo an ka faida fir'auna kuma ga wanda Musa shi mai me ya fadi muka yi shi watul ghafir ka ga mamaki na ji ayoyin suratul ghafir ne lokacin ne shehu skill na zamne wa qala rajul mu'minun min ali fir'auna yaqtumu imana sheche ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad ja'akum bil bayyinat min rabbikum wa in yakun kaziban alayhi kazu wa in yakun sadika yusabbikum ba'da alladhi ya'idukum in kan yake dun kan shi mana amma in gaskiya yake yi abin da yake faji wanga ya cika da kofa haka ya kira su har ya kai da kace wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar tad'unani li aqfura billahi wa ushrika bima laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar la jaram anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fi ad-dunya wala fi al-akhirah wa anna maraddana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun nar amma fa tadhkuruna ma aqulu lakum do abin da nake farma kuntuna dani kuntuna dani wanda babban magana ne fa eh fa tadhkuruna ma aqulu lakum lokacin da nake masallacin munan gwamu ina ba da sallah to kan da fara samun fitina fitinan ga ayoyin ga da nayi sallah da shi noma da shegan gon ya tashi ngalla da ina sallame ku lafiya tunda akwai ya abu ina cin kwanci hankali wala kore ba kama mi Allah rufa abu da asiri duniya da lafiya fa satazkuruna ma aqulu lakum kuntuna da abin da nake fadi muku amma wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad Allah ke fawqahu Allah sayyiati ma makar wa haka bi ali fir'auna su'ul azab an-nar yuraduna alayya quduwa wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadd al-azab so shi wayan ga mutane uku ga malama ibn abi layla yana cewa wai a cikin al'umman duniya wayan ga ana boye kirji da su wanda yake bas tabbatara Allah da wani ba wanga na tare da mutanen fir'auna amma yana boye imanin shi saboda fir'auna mugu ne in yace yayi yayi fir'auna bai ta fadiwa bai yi ba to shin Allah ya ce wa waja'a min aqsal madinati rajulun yasa qala ya qaum shi yazo yana ce musu ya qaum ya ku mutane na ittabi'ul mursalin ku bi manzannan nan fa me yasa sai kawo badalul ishtimal
ittabi'u man la yas'alukum ajra. Domin an ce wai da Habibu Najjar yazo da yace ku bi manzannan she juya she manzannan kuna karbon kudi ne suka ce a yace to ittabi'u man la yas'alukum ajra to ku wanda ba su karban ku kudi wa hum muhtadun kun ga wayan ga sun je shiryayyu don sun zo sun da fara muku gaskiya kuma ba su neman komai a wurin ku abinda suke nema wurin Allah ke shi aka tambaye shi watan kai ma kana tare da su ne ko she ce me sallallahu alaihi man farmai mufassara ba mai mufassara shi to jama'a shi mun bar wanga ayoyi shi mun je kun Allah ya kai mu sabon sati shi mu samu mufassara shi hawa yau muna roƙon Allah albarkan da ke cikin suratul yasin Allah ka sa ya shafe mu wanga yasin kafin mu kare shi bukatun mu gaba daya duran da zamu kare shi zamu yi addu'a ne sosai saboda yasin dai huwa qalbul qur'an shine zuciyar alqur'ani na'am ina jinka wa alaikum assalam ban ji abin da yafi faɗi wa me interest da yake bai wannan inna al-halal bayyin wa inna al-haram bayyin wa bainahuma in aka barka in aka baka wani 10 cedi 20 cedi fite she ka ba wani talaka ahsan sau da samu mu fita cikin shubha shikenan na'am na'am ay hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin wanda ke cikin suratul bakara to ka bi suratul bakara muna kaluwa tafsirin muna mun fasara shi yani salatul wusta mafi yawancin hadisi ya ce salatul wusta salatul asr shi ne salatul asr annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda bai samu sallar asr a cikin jama'a ba kwatancin shi kaman wanda yake an je yaki ne an ga kashe umman shi an ka kashe baban shi an kashe matan shi an kashe mai yaran shi duka baki da hasaran da yayi kenan ana fahimta ko saboda lokacin nan shaitan na kasuwa ya bije ina fitar da mutane kai kuma lokacin wata ke tunda safe ba samu kasuwa ba wurin 3 o'clock nan kasuwa ya fara zuwa sallah za ka yi ko dai kasuwanci barin je guda wannan ranta wannan baban ga na shiga lorin mun kai wurin gidan Alhaji Musa she kasan lorin babu she kasa zuwa she wannan santina ciki zango fonno wobe in wannan ya faru she ce mamin ko ba kun bra mun je kuta she ce mamin ko guda to she biye gyara she je kowan lokacin an abiya me ya zo ya kaba mai wuyan shi to so she lokacin lasar nan lokacin da yake shaitan ya bize yana batar da mutane kai kuma take tunda safi ka samu koyi ba yanzu ka fara samu she ga kana ganin barka kare akwai lokaci ka yi sallah kafin ka je kan kai ga kama an kare Allah ya samu dace na'am to jama'a a ringa taimakawa da karatun da muke yi na haske radio Allah rufa mu nasiri mu duka baki daya da muna cikin ayoyin da muke fassarawa ma akan haske radio da muna kan kubutun addu'a ne ko ud'u rabbukum tadarru'an wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'u khawfan
wa tama inna rahmatallahi qaribun min al-musinin. Abu Zarr al-Ghifari mbamban cewa yana cewa wai addu'an ka ba shayya yawa ba, abinda kawai ne kai dai ka gyara tsakanin kai da Allah. Ana fahimta ko? Saboda shi muke cewa kullum magana bai faduwa kaman naman kazan da muke cin in da mun yada shi mu barci da naman muruka muna yaci ai mushe ne dan in ba mushe bane ma kanin mushe ne. To kage wanga doka yana barka ma ana roƙon Allah. Akwai dan wana dai shi bai ci sam. Wallahi zo shi Allah dai gyara. To in mutun kana son Allah ya ringa karban addu'anka shin ka bari cin haramu. Sa'annan kuma shege an duru duka shin ka bari shi. Ana fahimta ko? Allah sa mu kare duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar. Adkhilna al-jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.